بسم الله الرحمن الرحيم. أما بعد، أزمين مستحبي دا أزمين هرم، الصيام المستحب والمحرم. أزمين مستحبي ياكو يم أوا وايسني وايزي أمبتو من أزمين مستحبي كاسني. بسم الله فدي أزمين رانا الليتنين درانا العلاميس دا أزمين كوانا كندا درارين سواتا يكي دا هسكي شاء أكو شاهو دي شابير نكوني واتا. Azumi guda uku a kowane wata, azumin watan Muharram, azumi a watan Sha'ban, watan takwas a kalandar Musulunci, azumin kwanaki goman Zulhijja banda ranar Idi, tare da kuma ranar Arfa ga wanda ba mahajjaci ba, ranar tara da ranar goma da ranar sha ɗaya ga watan Allah watan Muharram, wato azumin su Ashura, azumi guda shida a watan Shawwal. Abin da yafi shine mutun ya tashi da azumi tun ranan biyu, in an yi sallan azumi yau gobe ran biyu ga watan Shawwal ya tashi da azumi, sai yayi uku yayi hudu yayi biyar yayi shida, kaga sai ya gama azumin sa ranar bakwai. Kun fahimta? Kun fahimta? Kenan yayi azumin ajere, wannan shine yafi. Sai dai waye zai azumi shida a watan Shawwal? Wannan wanda zai yi shi shine wanda ya azumin watan Ramadana gaba ɗayan sa, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man sama Ramadana thumma atba'ahu sittan min Shawwal, yayi azumin watan Ramadan sai ya biyar da guda shida a cikin watan Shawwal. Kaga kenan wanda akwai ramukan azumi a kansa, to shi zai fara da ramukan ne a farko, saboda taya zai shagalta da yin nafila alhalin gafarillan da take kansa na wajibi, yin hakan bai inganta ba, haka bai dace ba. Kun fahimta? Azumi na gaba na mustahabi shine azumtan yini da shan ruwa a yinin da ke bayansa, ai azumi yau a sha ruwa gobe, ai azumi jibi a sha ruwa gata. Fatahallahu alaik, nagode Allah saka da alkhairi. Tayyib, ku ambato kuma azumi na haram. Eh, azumi na haram azumin ranar Idi, idin azumi ko idin layya, da kwanaki uku na bayan idin layya, ayyamut tashriq 11 12 13, da yin azumi a ranar shakka, wato rana na ƙarshe a watan Sha'ban, ko kuma azumin yini ma biyu gabanin Ramadan, rana na ƙarshe da yinin da ke kafinsa. Haka ware yinin Juma'a da azumi, ka ce za ka na yin azumin ranar Juma'a. To wanda ya so ya yi azumin nafila ranar Juma'a ya zai yi? Eh, sai ya azumci Juma'an amma sai ya haɗa da Alamis, ko ya azumci Juma'an amma da Asabat ya haɗa biyu, kar ya ware Juma'an shi kaɗai. Haka azumin ranar Asabat a zancen wasu maluman, wasu malaman kuma suka ce ba haramun bane makaruhi ne. Yana daga cikin azumi na haramun azumtan rayuwa gaba ɗaya da yin azumi kullum, da yin azumi a watan Rajab. Ibnu Rajab Al-Hafiz Ibnu Rajab yake cewa Allah ya masa rahama, lam yasbut shay'un fi fadli Rajab, ba wani abin da ya tabbata dangane da fallan watan Rajab. Wallahu ta'ala a'lam.